Your name? Mercy. Okay, Mercy ko? Mercy. To, ma'anan musulunci shine babu abun bautawa da gaskiya, imani da babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma da imani da cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Ashhadu Ashadu Allah ilaha illallah Allah ilaha illallah wa ashhadu wa ashadu anna Muhammadan. Allah Muhammad. To yanzu ke musulma ne. Allah ta'ala. Kina sha'awan barin sunanki na Mercy ko kina so ki canja? Na son Bashi is okay. In kina so ki canja bismillah. sai canja shi. Me kike so ki saka? Zainab. To Zainab sunan matar annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A gidansa Zainab nawa aka yi? Guda biyu, akwai Zainab bintu Jahsh, akwai Zainab bintu Khuzaima ko? So suna ne mai kyau mai albarka ko? To Allah ya albarka, yanzu kin zama musulma, congratulations. Thank you, sir. So sai a taimaka a hada ta da mata su ba ta guidance a taimaka. Na'am. Ni al-mu'awwidhatan da rufu'a kenan, al-mu'awwidhataini